ina rabu mi. Ka san da cewa wannan kuɗin naka da aka tura gidan shi aje mai ka san ya san da su kuma ni ma na san da su kuma ya ce wallahi ba zai baka ko wuta kake ci. Wallahi in wani wurin ne aka yi mun haka da yanzu kan mutum ya riga na faduwa. Kuma ka sani a yanzu haka magana da ake kuɗin nan ma suna hannuna kuma wallahi tunda kuɗin nan suka shigo hannuna mai raba da kuɗin nan ko sai dai mutuwa. To ai ko mutuwa za ta raba ku. An gaya ma ni karamin yaro ne da zaka razana kashe ni ba karamin abu ne mai wahala ba kuma kuɗi na cinye. Akan kuɗin nan zan iya kashe ka Allah ka ji na ga maka. Barkaji ni fa na riga na gama daddawa dama ina so in samu lagonga kuma wallahi na riga na samu. Wato har yanzu baka hakura ba kana nan kana tabi na ka samu lagoda. Kuma kaga duk wannan abin da muke tsakanin na da kai na san da cewa kamar za mu iya sasanta da ƙarshe kawai shi yasa. Mu sasanta da wa? Da ni mana in ba haka ba kan mu fa za a ji fa. Ai sai dai a ji mu. Barawo dan sani dan iska. Oke ya kama za ka ce ko? To shikenan a je mu ni da kai kuɗi kuma an take su. In baka san abin da ke damuna baka tambaye waɗannan. Babu ruwana da abin da yake damu ka ko ni abin da yake damuna na sani. Ai kai ma asali kuɗin ba naka bane na babara bane. Ba nasa bane wallahi na wani. Akan wannan kuɗin wallahi sai dai idan mu raba gari. Ai mun riga ma mun raba tuntuni kai ka tafi da garin ni na tafi da kuɗi. Kai shikenan sai a bani kwambar haka? Sama da haka ma zan iya barinka kai a jikin kama da zaka iya suro min tafiya zan yi da su. Maganar kuɗi ce ba dole in tsaya. Ka san halin da muke ciki ko da ka shigo gidan nan da wannan ihu? A'a wani ina ruwana da halin da kuke ciki halin da nake ciki kawai na sani ko kana so ka ce baka san ma me ake ciki bane. Na sani na tsaya ina maka wannan ihun ne ma. Kaga malam na fa san ka ko ka sani zaka iya ihun da ya wuce haka domin ka fitar da kanka dan haka fa ni ne fa. Ko hasada kake mu? Kamar ya hasada nake ma. To ka bani karbi kuɗi na. Wai sai ka dinga cewa kuɗin ka dinga cewa kuɗi na ba kuɗin ka ba ta yaya kai to ya zama kuɗin ka. Haƙƙi na ne gumi na ne. Barka jin gaya ma asalin zunzurutun tsirarar gaskiya. Tun kafin a kawo kuɗi gidan na a hanyar kawowa aka yi hatsarin mota kowa ya raye amma kuɗi sun kone. Gari ya haka. Hatsari fa aka ce. Kai. La ilaha Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina bakin ciki da wannan abun bakin ciki da ya same mu. Kai dai bari kawai ba a magana. To yanzu ya batun alaka ta tsakanina da kai. Ai ya riga an raba gari. Shi yasa nake jin kaman in ma hakare ka. In dauke maka numfashi wallahi. Oh dai wannan kuma kai ka jiyo. Kilishi kayan faɗi ƙara ma wato yana ba ta wake ba. Wani irin kallo kenan kake min haka? To ke wani irin kallo ne ma ba za mu ci ba sai da kika san irin ruwa da tsakin da zaki domin kiga ki raba su maya da abba kuma kin san ba za ki taɓa iya raba su wallahi. Wallahi sai na raba ta da abba. Wallahi ba za su rabu ba. Wallahi sai sun rabu. Abba fa ba zai taɓa rubuwa da Sumayya ba. Wallahi sai sun rabu. Oho dai. Shi yasa ba zan huce a kansa ba. To akan wa zaki wuce kenan? Akan matarsa zan huce. Kai idan kuma ya mutu fa? Cewa zan yi kawai Allah ya ji kansa. Ai dama ba damuwa kika da shi ba. Ba ruwanka. Kamar ya ba ruwana. Tunda abin da ya faru ba kai ya shafa ba. Kamar ya bai shafe ni ba idan bai shafe ni ba za ki ganni ne. Ni da ƴan uwana ya shafa. Ke kika jiyo. Gafara ta dalla. Oho dai ke kika jiyo. Gafara ta dalla. A je ka kawo min dukiyata. Ba za a baka ba. Akan kuɗin nan zan iya kashe ka Allah ka ji na. Harman ka ne ba saboda ni gaba ɗaya suke trending. Kai dala gafara ce. Da ba wata kanwa ba ni kaka. Oh dai kanwa dai suka kiya ko bushashsha ko kuma danya dai kanwa ce kuma ni na zama kamar gishiri a cikin miya dole sai da ni za kaniyo za ta gara. Jiya na fa momi Gombe ta kira ni a waya take faɗa min cewa jaruman kaniyo sun yi farin ciki saboda sun ga bayana domin yanzu bana suka sababbin bidiyo to yanzu na dawo aiki kuma sai na watse kowa. To in ba ke kika gaya mun ba waye gaya mun? Gaskiya take dan ubanta. Koma dai ita ta gaya mun koma dai ba ita ta gaya mun ba oho dai ni dai na san dai cewa dai na dawo din fa. Babban mutumin banza. Ai na riga na gama da ku tun da riga cewa dole capacity ku sai da ni yake bazuwa ku jaruman kane to dan haka na dawo dole sai da ni za a gara fa. Dan ci ubanka. Kun san ba san ganin ku nake ba a cikin bidiyo na amma me yasa dole sai ku shigo. Kai ma ba son ganin ka muke ba. To an ni dama ku so gani na ko ku so gani na dole sai ka gani sai dai baka bude data kawo internet ba. Mahaukaci ne. Allah wallahi tukutuku mugun ice ban ci ba na ba tsohuwa da hayaki bakin shadda mai ganin abu da yawa ai na san dole sai da ni za a gara wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haihuwa ba ta yi rana ba. Kar Allah wajen Ai kuwa ana haihuwa ta rana saboda gashi ranar ta haska ni kuma na haska ku. Ni na dauka ma abin da wasa ne saboda in ka ji abin da mutane suke faɗa hankali ma ba zai dauka. Na ai wannan lamarin ya fi karfin ki kira shi na wasa saboda fa ni din fa ba na wasa bane I have not intelligence inside my brain that is why I'm telling you. Dama na fahimci kai munafiki ne. Mu dai wallahi a zamanin mu ba ai haka ba. Kun ga ku ai dole kowa shiga taitayinta saboda Allah ya kawo mu wani zamani wanda kake tunanin zai maka ba shi zai maka ba wanda baka tunanin zai ma shi zai ma a yanzu zaka ji kishiro abu aka mai a ce ka sha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan fa kwanaki muna sallah a wani masallaci wai mun yi zaman ta iya muna jira limai ya ce assalamu alaikum sai ya kai Allah ya sauwaƙe. Wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kawai
yanzu zamanin da ake ciki kar ka sake ka faɗi ko ka faɗi kar ka sake zuciyarka ta faɗi domin ka in zuciyarka ta faɗi ka faɗi kai wanwar an wuce shuɗe zamanin ka shiru. Allah ka ba da dauki. To amin dai yawwa yau nake farin cikin sanar da ku cewa da dai na ce na daina soyayya amma yanzu na dawo soyayya sunan mudurar ta ummi. Allah ya tsine mata albarka. To ke kuma yar hasara ai ba da ke nake ba da mutane nake kuma wallahi ta ce za ta bani kulawa kamar irin ta babata. Gaskiya take dan ubanta. In sai irin san da nake ummi fa ni ba akan ummi zan iya yin komai fa gaskiya kin ƙara faɗan magana banza akan ta fa ko ma me za a iya yi. Allah ya tsine mata albarka. To na fuskanci cewa yau da rigima ake nema da ni a gidan nan to kun tare kun samu kuma wallahi za a yi ta tunda har aka taba mun gudu. Abin da muka yi ma shine daidai. Kun san waye ahalina kuwa ahalina kun san su waye ahalina ko kun san su ahalinta. Shehunnai ne ko kuma mujaddadai ne su? A'a ba su bane. Sahabbai ne ko kuma tabi'ai ne? Ba daya. Ko ta gazutai ba su Kaga malam da ka ta ko so nake yanzu ka kira mun babara ba kawai ku zo ni da shi ina son magana da ni da kai.